A cikin shirin taskar VOA na wannan mako, yayin da matsalar ta'ammali da miyagun kwayoyi ke ci gaba da kassara rayuwar matasa da dama a Najeriya, za a ga irin ƙoƙarin da ƙungiyoyi ke yi don yaƙi da matsalar. Idan muka leƙa jihar Kano a Najeriya, za a ga yadda ake ci gaba da fama da matsalar zubar da shara a gefen titi. Abinda ake gani zai iya janyo toshewar magudanar ruwa da haifar da ambaliyar ruwa. Sannan za mu leƙa jamhuriyar Nijar inda Amurka ta buɗe sabon ginin ofishin jakadancinta da aka inganta a Yamai. A wani ɓangare na tabbatar da ayyukan diflomasiyyar ƙasar cikin tsaro da kwanciyar hankali. A Burkina Faso kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce lamarin 'yan gudun hijirar miliyan 1.200 a ƙasar shine ya fi tsananin matsalar jin kai a duniya. Muna tafe da rahoton a kai. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin taskar VOA daga nan birnin Washington DC. To a wannan makon ma shirin taskar daga Najeriya zai fara, inda a ranar 26 ga watan Yuni ne aka gudanar da ranar da yaƙi da shan miyagun kwayoyi ta duniya ta bana. Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da aka fi ta'ammali da miyagun kwayoyi, abinda ke yin mummunan barna ga rayuwar matasa. Wata ƙungiya a birnin Jos na ƙasar sun shirya taron wayar da kan matasa maza da mata a game da illolin miyagun kwayoyi. Ga Ilyasu Kasimu da rahoton. Ba ruwanmu da kwaya, ba ruwanmu da kwaya. Wani jami'in hukumar yaƙi da ta'amali da muggan kwayoyi ta Najeriya kenan yake raha da mata da suka taru wajen taron bitar da wata ƙungiya mai fafutukar yaƙi da ta'amali da muggan kwayoyi a arewacin Najeriya ta shirya a Jos. Mun shirya wannan taron ne ganin yadda matasa suke mu'amala da kwayoyin. Yanzu abin ya wuce tunaninmu, domin abu ne wanda yanzu ta kai ta kawo ba mata ba maza ba. Sannan mu tsaya mu ce za mu jira sai gwamnati ta yi wani abu a kai, ba zai yiwu ba, domin yanzu mu ya kamata mu tashi mu nuna musu illan shi, saboda kama sun da gwamnati take ma ake hukunta su ba a wani alfanu ke ba. Tunda za ga an kama mutum an je an ajiye shi a prison ko kuma a kai shi wani guri a hukunta shi, amma in ya dawo sai ga ya zo ya koma ya ci gaba da shaye-shayen. To shine muka yi yunkurin mu dinga ilmantar da su gane illanta tun suna ƙanana, kuma a matsayin su kamar yadda muka gayyato mata nan sun da su ne iyaye su dinga ba da tarbiyya yadda ya kamata. Babu lafiya in har ba ka da lafiyar kwakwalwa. Duk wani ciwon lafiya yana biyo bayan kwakwalwa ne. A iya cewa faduwa ce ta zo daidai da zama, ganin cewa akasarin waɗanda aka gayyata mata ne, waɗanda su ne nauyin tarbiyya ya fi rataya ga wuyansu. Mu mata mu ne masu 'ya'ya, mu ba ma ni kan na kai ma kaka ne, ga jikoki nan wa'insu sun fada wannan matsala, wasu kuma amina ta kokari Allah ya kare su. Ganin irin wannan taro gaskiya mun ji daɗin shi. Akwai mata da yawa da suka ɗauki wannan abin azin fashion da yawa, amma yau da aka gaya mana akwai wani da ya mana lecture a ciki, ya ce mana wannan shishan idan ka sha akwai wani abu da idan ka sha yana matsayin abu 180 ne a jikin mutum, zai fasa maka zuciyanka sannan zai bata maka koda da dai sauransu. An gudanar da jawabai daban-daban game da illar shaye-shayen muggan kwayoyi iri-iri ga al'umma. Kowane irin magani ka sha ba bisa ƙa'ida ba ka yi shaye-shaye duk ƙanƙantarsa. Kuma idan muna maganar haramtattun ƙwaya muna nufin kamar su hodar iblis da tabar wiwi da sauransu. Muna tunanin mu sake shiga cikin angwani mu samu wannan matasa wanda su ne wannan abin yake kalbalance su, domin mu ga cewa mun yi magana da su mun tattauna sun gane su daina irin wannan halin shaye-shaye. To maganar gaskiya akwai sakacin gwamnati a ciki, tunda yanzu yin aka kawo mai wanda ya zama da dila ne shi na kwayoyi, karshen ta aka ji za ka samu hukuma za su je su karɓi wani kuɗi a gurin ne sake shi da zai ci gaba da sayar ma da matasa wannan abubuwan. Su kuma suna siya suna sha ba tare da suna sanin yana illata su ba, wanda illar da yake musu sai a gaba ne zai haifar. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, taskar VOA. A gaishe da Ilyasu Kasimu. To har yanzu muna Najeriya,
Inda yayin da matsalar rashin aikin yi ke ƙara ƙamari musamman ma ga ɗimbin matasa da suka kammala karatu a matakin digiri da sauran matakai na manyan makarantu. Hakan ya sa da yawansu suka shiga wasu ayyuka da sana'o'i da ake ganin akasari na waɗanda ba su yi karatu ba ne. A ƙasar da ke cikin jerin ƙasashe da yawan yara ba sa makaranta. Daga Abuja ga rahoton Murtala Faruk Sanyinna. Kamar kowace safiya, Umar Aliyu Abubakar ya ɗaura haramar fita bakin aiki. Wurin aikin nasa kuwa shine babbar sakatariyar Shehu Shagari, wadda ta ƙumshi mafi akasarin ma'aikatu da hukumomin gwamnatin jihar Sokoto, har ma da wasu na gwamnatin tarayyar Najeriya. To sai dai ba kamar sauran ɗimbin ma'aikatan da suke tururuwa a ofisoshi daban-daban na sakatariyar ba. Umar, wanda shi ma ya kammala karatun digiri mai daraja ta ɗaya akan nazarin ƙwayoyin halitta, yana aikin neman abin korewa baki ƙuda ne tamkar wanda bai taɓa shiga ajin makarantar boko ba. Na daɗe ina gaskiya wankin mota, kuma yanzu abin da ya ban samu ofis ko wani abu ba, rashin aikin yi ne. Tunda babu wani aikin yi, kaga gun mutum ya samu inda zai dan kare rayuwa ta, to shi yasa ka ganin ina wankin mota. Na hito ina neman sana'a tun lokacin ce ma na fara wankin mota, sai kasance ni gaban da abin da ni zan yi kwata-kwata. Ina shigowa nan kawai sai ni ga ma'aikata sun faka motocinsu sun shiga wurin aiki, sai ni gwada in wanke guda in wanke biyu, in hito in ce mai ranka ni dan goge ta shi ban naira 100-200. To haka dai, to 100-200 da su nika amfani in te makaranta, in lokacin da na university in sai hand out in ɗaya wani assignment wanda an ka ba su na internet ko wani abu, duk gaskiya da wankin mota ne kai. Labarin Umar Aliyu dai ɗaya ne daga cikin ɗimbin matasan Najeriya da suka kammala karatu a matakai daban-daban, amma kuma ba su da aikin yi da ya dace da matakin karatunsu, wanda hakan ya sa da dama daga cikinsu sun doma wasu sana'o'i da mafi akasari ake dangantawa da waɗanda ba su yi karatu ba. Ba da fifiko ga takarda maimakon hazaƙa, shi yasa aka samu irin haka, irin waɗannan matsaloli. Kaga mutum ya je ya yi karatu ya ƙare da first class, aiki ya gagare shi. Masana na ganin wannan yanayi na karya lagon ɗimbin yara da matasan da ke tururuwa zuwa makarantun boko a ƙasar da ke da awar yunkurin tsame kanta daga rukunin ƙasashen da ke da yawan yara da ba sa karatun boko. Babu inda zai kasance mutane na kallo yadda mutum zai hana idanun shi kwana, ya yi karatu, malamai na sha'awa ta yi saboda haziƙanci ne, ba su da zumun uwa ba su da zumun uba da shi, amma saboda haziƙanci ne ya fita ya ci digiri mai kyau. Sauran ɗalibai suna kallo a iske shi yana wankin mota, ko kuma a iske shi gashi zaune baya da aiki, yana kuma son aikin nan, kuma a iske gashi baya da wata sana'a da aka zo aka taimaka mishi aka aza shi a kanta, yana kare ƙarfin gwiwa waɗanda ke baya. To ko menene mafita? Mafita sai an dawo an gina ilimi mai kyau ga matasa. Abinda bature yake kira functional education shi ba mu yi Najeriya. Ma'ana ilimi ba na takardu ba, na ka koyi wata fasaha wadda kuma za ka ɗabbaƙar da ita. Murtala Faruk Sanyinna, taskar VOA daga Abuja, Najeriya. A gaishe da Murtala Faruk Sanyinna. To sai kuma wata matsalar da ake samu a lokacin damuna a Najeriya. A wasu jihohin kasar a duk shekara da zarar an fara ruwan sama ko ake gab da shiga damuna, 'yan anguwanni da matasa kan yi aikin gayya na tsabtace magudanar ruwa domin kaucewa ambaliyar ruwa. Hakan na faruwa ne sakamakon yadda wasu suke zubar da shara akan tituna da ke toshe hanyoyin ruwa. Wakiliyarmu Baraka Bashir ta haɗa mana rahoton daga wannan matsala a jihar Kano. A yayin da damuna ke shirin kankama, wata babban matsala da mutum zai ci karo da ita da zarar ya shiga wasu wuraren a cikin garin Kano ita ce tsibi-tsibin shara da ake zubarwa ba bisa ka'ida ba. Ana jibge mafi yawan sharar ne a gefen tituna, wasu lokutan ma su tare titi har ta kai ga haddasa cunkoso na ababen hawa. Kazalika sharar tana haifar da wari da ke damun mutane. Wasu mazauna wannan unguwanni sun bayyana yadda hakan ke hana musu sukuni. Mutum sun matse sun cika, babu yadda za a zuba, shine dalili aka zo aka zuba, ga wajen kuma duk ya cushe. Shara ya takurawa jama'a, ga kura, kasuwancin ma ya dakata kwata-kwata a hanyar. Tana haddasa mana gosulo a hanyar nan. Ana samun ɗauko marasa lafiya zuwa asibitin Jakaram, kamar mata suna da ciki an kawo su
to goslo ne ina haddasa wata matsala a gare su, saboda akwai mata taɓa haihuwa a cikin mota a nan cikin goslo saboda an zuba wannan sharar. Tana damun mu, tana janyo mana asma, kuma tana hana mu kasuwanci da menene. Babu gurin zuba shara a area nan gabaki daya. Ita kuma aikin gayya na kwata kowa ya riga ya sani inda aka fi zuba ta bakin titi. Masu ababen hawa su ma sun nuna yadda wannan matsala ke ci musu tuwo a ƙwarya. Shara ta hana mu bin hanya cikin daɗire, muna shan wahala mun rasa ma yadda zamu yanzu gurin a cinkushe yake, kowa yana shan wahala. Akasarin masu zubar da sharan a gefen tituna dai sun ce hakan ne kawai ke sa gwamnati zuwa ta kwashe sharar da mutane ke tarawa a cikin al'ummominsu. Ko me hukumar muhalli ke yi dangane da tarin sharar da ke tare a tituna duba da karatowar damuna? Daraktan rage gurbatan muhalli ta jihar Kano, Abba Adamu Takai, ya ce jama'a su kuma na kan lokunansu sai su fito da wannan shara a su ajiye ta a bakin titi. Wannan shi ma wannan 24 hours ne, kullum da zarar muna ganin ta duk inda muka samu labari za mu je aje akwai shara. Misali jiya watakila kin gani ko a Jakara an samu dan oldo, to ajiyan nan sai da muka tura da daddare mota ta je ta aiki. Yau in kika je zaki ga babu. So duk inda muka sharan nan muna sharan nan mutane sakamakon sun samu wannan ilimin cewar gwamnati tana aikin kwashe shara, sai su sake fito da sharar sai su ajiye a kan titi. Duk da haka mu ba mu gaji ba, kokari muke muga cewar mun kwashe ta. A duk shekara dai da zara an fara ruwan sama, wasu mazauna unguwanni da wannan matsala ke shafa sukan fito da kansu don gyara magudanar ruwa don gudun ambaliyar ruwa. Masu sharhi dai yana cewa muddin gwamnati bata ɗauki mataki na kwashe sharar mutane a cikin unguwanni akai-akai ba, to mawuyaci ne magance matsalar zubar da shara barkatai da ake fama da ita a yanzu. Baraka Bashir, murya Amurka daga Kano a Najeriya. Madalla a gaida Baraka Bashir. To masu kallo, shirin taska na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na murya Amurka daga nan Washington DC. Kafin mu ci gaba ga wannan. Zauren matasa don duba korafin matasa don gano bakin zare. Kar mu zama 'yan daba muna bin 'yan siyasa. Shin matasa masu satar mutane ma na son a mutunta su ko kuwa hau teburin shawara? Ba ɗaukan ba filatani ba komai ba ne, saboda lokacin da aka kera duniyar a lokacin aka kera shi ma. Ya illa tura 'ya'yan masu hannu da shuni kaɗai makarantu masu inganci ne. To wallahi su sani wa'annan 'ya'yan talakar da suke ko oho su wataran sai sun zo sun sa su woho. Menene woho? Ihu. Zauren matasa na BOA zai rika zuwa muku duk mako daga nan sashen Hausa na muryar Amurka tare da ni Nasiru Adamu Elikaya. Ku kasance da muryar Amurka. To madalla, da fatan kuna jin daɗin shirin. Yanzu kuma za mu sake komawa Najeriya, inda a jihar Borno da ke arewacin ƙasar, gwamnatin jihar ta bullo da wani shiri na kula da lafiyar mutane masu nakasa a jihar kyauta, da nufin rage musu wahalar da suke sha ta neman lafiya. Husaina Muhammad na ɗauke da rahoton daga Maiduguri. Biyo bayan halin da jihar Borno ta tsinci kanta ciki na matsalar tsaro, wanda hakan ya jefa mutane da dama cikin ha'ula'i, inda wasu daga ciki ba sa iya kai kansu asibiti a duk lokacin da lalurar asibiti ta same su saboda rashin kuɗi. Hakan ya sa gwamnatin jihar Borno ta bullo da wani tsari da ta yi mishi laƙani da Boshma, wanda zai ba da daman taimaka ma jama'a, musamman ma marasa ƙarfi da kuma waɗanda suke ɗauke da lalura ta musamman, don ganin cewa an kula da lafiyarsu a kyauta ba tare da sun biya ko kwabo ba. Dr. Abba Sale shine sakataren wannan hukuma ta Boshma. Muna farauto wato mutane wanda suke gajiyayyu saboda mu musu rajista, sannan daga baya kuma mu ba su katin shaida wato identification card, to da shi kuma za mu rubuta musu kuma asibitin da ya fi kusa da su. Dokar ita ce dama an ce kowane ward ana so a samu wato cibiyar kiwon lafiya na matakin farko. To saboda haka mutanen da suke mazauna wajen, to a wannan sai a rajista su dinga zuwa wannan wadin, misali in ba su da lafiya kar a kai su nesa. To sa'an nan kuma in abin ya fi karfin mataki na farko, su a mataki na farko za su rubuta su tura zuwa ainihin mataki na biyu. Zamana da hanya da za mu je mu biya kuɗin wato asibiti. Masu lalura ta musamman dai sun yi ta tururuwar zuwa wannan guri don samun daman yin rajistan da zai ba su daman samun kiwon lafiya a kyauta.
Muna zuwa asibiti abinda kuɗi mu ya kai sai za a yi mana, sauran kuma in ba mu da shi da kawai mu hakura mu zama zauna a gida. Allah ya kama mana gwamna mai albarka har ya zo ya sa mun kasasu a cikin ajandar nasa, muna mai gode mishi. Akwai daɗi mana, da muna sha wahala ba, mun je da kyar za mu samu sai an samu hanya, wanda bayar da kuɗi ma shi ma ba zai shiga hanya ba. Muna zuwa asibiti amma kuma ana wulakanta mu a asibiti, ko ba haka ba? Idan mun je kamar mu da muke nan kutare, in mun je cikin mutane ana kaimin mu, amma ga an kawo muna har gida, muna godiya. Zan karba magani lokacin da kudin maganin babu ne, mun zauna muna shan cutuka. Yanzu kam gashi wanda don doka nauyin mu mun samu, alhamdulillah. Mu dukkan nakasassu na Borno sai masu karamin karfi ne, kuma muna da yara. An wani rashin lafiya ya same mu, wallahi muna shan wahala sosai. Allah ya taimake mu. Professor Babagana Umar Zulum ya sauka mana, alhamdulillah. Kamar yadda wasu ke raɗe-raɗin cewa ba kowa ne zai samu wannan taimako ba, ko ya gaskiyar take? A'a, zaɓen wadda za su amfana ni sai yau ma nake ji ana cewa wai ko wani zai samu ko wani ba zai samu ba. In haka ne ba za mu zo wajajen nan inda ba ma san mu ba, mutanen da ba su taba maganin mu ba, mu zo wajen su mu ce okay kowa ya fito. Dr. Abba Sale ya kirayi masu hannu da shuni da su ci gaba da taimakawa irin waɗannan mutane. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya. Yanzu kuma za mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda aka buɗe sabon ginin ofishin jakadancin Amurka da aka inganta a Yamai. A wani ɓangare na tabbatar da ma'aikatan diflomasiyyar Amurka suna gudanar da ayyukansu yadda ya kamata cikin tsaro da kwanciyar hankali. Kimanin 'yan Nijar 1,500 ne aka yi aikin ginin da su. Sannan aikin ya samar da dala miliyan 53 ga tattalin arzikin ƙasar. Yusuf Abdullahi na ɗauke da rahoton daga Niamey. A nan jakadan kasar Amurka Eric Whitaker da ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar Hassan Mas'udi ne ke bude sabon gini na ofishin na jakadancin kasar Amurka a Nijar. An dai kwashe tsawon shekaru 5 ana gudanar da ayyukan gina wannan ofishin da ke birnin Yamai, wanda ya lagume makudan kudade da suka kai miliyan 288 na dalar Amurka, wato kwatankwacin miliyan 150 na sefa. Sannan kuma ayyukan gina wannan gidan ya taka muhimmiyar rawa wajen haɓaka tattalin arzikin jamhuriyar Nijar, inda matasan ƙasar da dama suka samu ayyukan yi. Ya ce kimanin mutane 1,700 ne da suka hada da 'yan ƙasar Amurka da na wasu ƙasashen duniya suka samu ayyukan yi albarkacin wannan ginin. A cikinsu 1,500 'yan ƙasar Nijar ne, waɗanda suka kwashe tsawon sa'o'i miliyan 6 suna gudanar da waɗannan ayyukan da suka taka muhimmiyar rawa wajen haɓaka tattalin arzikin jamhuriyar Nijar ta hanyar samun kuɗaɗen shiga da suka kai miliyan 53 na dalar Amurka, wato kwatankwacin miliyan 29 na sefa. Hakan na nufin cewa ƙasar Amurka ta zo Nijar ne don ta zauna. Wannan sabon ofishin jakadancin ƙasar Amurka a Nijar ya sha bamban da sauran ofishoshin jakadancin ƙasar ta Amurka da ke a ƙasashen duniya daban-daban. Shi ne na biyu mahi girma a duniya wanda Amurka ta gina a matsayin ofishin jakadanci mai ƙa'itattun kaya na zamani wanda ya hada da aiki da makamashi na kaifin rana ta hanyar rage ma Nijar wato amfani da wutar lantarki da aka sani tuni ta yi karamci a Nijar. Wannan sabon gini na ofishin jakadancin kasar Amurka a Nijar zai ƙara ƙarfafa hulɗa da ke tsakanin kasar Amurka da jamhuriyar Nijar ta hanyar tsara ayyuka da dama a nan gaba. Daga ciki akwai fannin bunƙasa noma da ayyukan da suka shafi gine-gine da kuma za su lakume kudaden da suka kai miliyan 437 na dalar Amurka. Yusuf Abdullahi, taskar VOA daga Niamey, jamhuriyar Nijar. A gaishe da Yusuf Abdullahi. Idan muka leƙa kamar kuma inda a shekaru biyun da suka gabata aka fara baiwa mata da dama su kasance a cikin majalisun sarakunan gargajiya a arewacin ƙasar, waɗanda a al'adance maza ne.
Shugabannin mata masu sarautar gargajiya masu gwagwarmayar yaƙi da auren wuri a wani yanki na ƙasar da aka fi samun matsalar aurar da yara ƙanana. Ga fassarar rahoton an zuwan daga Makolo, Kamaru. Shekaru 2 da suka gabata, iyayen Fadimatu Adamu, 'yan shekara 16, suka haɗa ta aure da wani mutum da shekarunsa suka ninka nata sau 2. Mijinta yana yawan dukanta, in ji Adamu, har sai da shugabannin mata na farko a yankin suka cece ta. Na wahala a can, bana ma samun isasshen abinci. Hajja kai gama ce ta bawa babbar yayata Aisatu kuɗi ta dawo da ni nan. Majalisun sarakunan gargajiya a Kamaru bisa al'ada maza ne, amma a cikin shekaru 2 da suka gabata an naɗa mata 11 kamar Hajja kai gama Sa'idu a matsayin mataimakan shugabanni. Yayin da har yanzu suke ƙarƙashin jagorancin shugaba namiji, shugabannin matan sun ce sabon matsayinsu na nufin za su iya ƙara taimakawa mata. Yayin aikinmu da matan, mun bayyana musu yadda za su biyo ta hanyarmu don bayyana bukatunsu kuma don yin tar da cin zarafin mata. Suna da matsaloli da ba za su iya bayyanawa ga maza ba, ta hanyarmu ne za su iya bayyana bukatunsu cikin sauƙi. Asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce, yayin da fiye da kashi 1/3 na 'yan matan Kamaru suke yin aure kafin su kai shekara 18 kuma suke rasa zuwa makaranta, adadin ya tashi zuwa 60 cikin 100 a arewacin ƙasar. Ɗaliba Aisatu Tucinagui ta samu ciki lokacin da take da shekara 15. Iyayenta sun so su cire ta daga makaranta kuma su aurar da ita, amma shugabannin matan sun shawo kansu. Sun zo ne don tattaunawa da su, don shawo kansu cewa ko da ina da ɗa, idan iyayena ba su watsar da ni ba, ina da 'yanci, ina da kowace dama a duniya in samu nasara. Ƙungiyar mata da 'yan mata na yankin Adamawa, wato Afada, ta kwashe shekaru 4 don neman shugabannin su ba mata dama a tafi da su. Afada ta ce shugabannin matan Kamaru sun taimaka wa ɗaruruwan mata da 'yan mata game da batun cin zarafin jinsi da samun kiwon lafiya da ilimi. A ƙauyukan da muke da shugabannin mata yanzu, bayanin da muka samu daga makarantun shine cewa yawan masu yin rajista ya karu da kashi 40 cikin 100 na wannan shekarar. Afada ta ce za su ci gaba da matsa lamba don neman ƙarin shugabannin mata da rage bambancin jinsi na Kamaru. A gaishe da Hadiza Kyari. Masu kallo, shirin taskar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka daga Washington DC. Yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon. Tambayar da muka yi muku ta wannan makon ita ce, shin wani tasiri kama jagoran kungiyar IPOB Nnamdi Kanu zai yi akan harkar tsaro musamman a kudu maso gabashin Najeriya? Alhaji Mele Yusufari ya ce kama Nnamdi Kanu zai sa tsagerin da suke tayar da hankalin gwamnati da jama'a su yi laushi har su jira a yanke masa hukunci. Maman Abba Katsina ta ce Allah ya sa hakan ya zama silar samun zaman lafiya a Najeriya. Shi kuwa Zayyanu Gwaranyo ya ce kama Nnamdi Kanu babu wani tasiri ko taimakon da zai yi wajen dakatar da kungiyar IPOB daga yunkurin ballewa daga Najeriya. Duba da yadda yake a hannun hukumomi a Najeriya, amma bai hana 'yan kungiyar yin kira da su fito sauraron shari'ar ba. Fatima Muhammad Sani ta ce an tauna tsakuwa kuma tabbas jikin aya ya yi sanyi. Abdulrahman A. Isa ya ce dama da na gaba ake gane zurfin ruwa. Dole za su saduda su ba da gari sakamakon ganin irin hukuncin da za a yi wa ubangidansu. Kaga yanzu sun fara jin yaren da ake so su ji.
To madalla, da fatan kuna jin daɗin shirin. Yanzu kuma bari mu taɓo batun 'yan gudun hijira. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana lamarin 'yan gudun hijirar Burkina Faso miliyan 1.200 da cewa shine ya fi tsananin matsalar jin kai a duniya. Sai dai gwamnatin ƙasar ta ƙi amincewa da dubban 'yan gudun hijira waɗanda ba sa samun tallafi, kuma an toshe hanyoyin samun labaran 'yan gudun hijirar sama da miliyan 1 da ke zaune a sansanonin hukumar. Ga fassarar rahoton Henry Wilkins daga Wadugu. Kamboisin wata unguwa ce da ke gefen birnin Wagadugu, sannan wuri ne da dubban 'yan gudun hijira daga kasashe da dama suke zama, waɗanda suka guje wa tashin hankalin mayaka. Amma 'yan gudun hijiran da aka kiyasta sun kai 8,000 da suka hada da Hauwa Bamago ba sa samun taimakon gwamnati saboda ba yi wa 'yan gudun hijiran rajista a babban birni ba. Ta gudu daga ƙauyenta Kelbo watanni 6 da suka gabata tare da 'ya'yanta 7 da kuma jikokinta 9 bayan wani harin ta'addanci. Abin tashin hankali ne kaga 'yan bindiga da makamai sun shiga ƙauyenku suna kashe mutane. Babu wani zaɓi sai dai kawai ka gudu. Bamago tana tara duwatsu da take sayarwa masu gini, amma ba ta samun isasshen kuɗi na kula da rayuwarta da ta 'ya'yanta. Muna shan wahala ne kawai, ban taɓa fuskantar talauci irin haka ba, ba mu da komai ko da abinci, kuma rayuwa a nan na da wahala kamar yadda ka gani. Ministan ayyukan jin kan Burkina Faso ya fito karara ya bayyana cewa ba a yarje wa 'yan gudun hijira su yi rajista a Wagadugu ba, saboda hukuma ba za ta iya taimaka musu ba. Amma 'yan gudun hijirar da ba su da rajista a hukumance kamar ba su ne, a don haka an hana galibin ƙungiyoyin jin kai taimaka musu. Shugabannin 'yan gudun hijiran sun ce kasar tana ƙoƙarin tilasta musu su bar sansanonin cikin birnin domin su koma bayan gari. Daga wancan yankin muka fito, mun san abin da ke faruwa a wurin. Babu isasshen wurare da za a tsugunar da dukkanin 'yan gudun hijirar, kana sansanonin ba su isa ba. Gwamnati ta kuma haramta wa 'yan jarida shiga sansanonin da gwamnati ta kafa, wani mataki da ƙungiyoyin jin kai suka ce yana matukar takaita sanin halin da ake ciki. Hakan na kuma iya nufin mahukuntar suna tsara shirye-shirye akan bayanan ƙarya ko kuma bayanan da ba su cika ba. Ko shakka babu, wannan zai mummunan tasiri akan kokarin taimakawa da kuma kare lafiyar 'yan Burkina da suka rasa matsugunansu. Wannan ne abin da gwamnatin Burkina Faso ba ta so ku gani. Wani sansanin 'yan gudun hijira da wani ya naɗa, wanda saboda dalilan tsaro ba za a ambaci sunansa ba. Kimanin 'yan gudun hijira 400,000 aka hana yi musu rajista a watan Nuwamban bara saboda sun batar da katunan zaɓen su ko kuma an ki musu rajistan zaɓe. Ma'aikatar harkokin mata da ayyukan jin kai ta Burkina Faso bata ce ufan ba akan buƙatar ta yi jawabi game dalilin da yasa ba ta bari ana ganin 'yan gudun hijiranta da dama kamar irin su Bamago. A gaishe da Baba Makeri. Masu kallon mu a nan zamu da sa'aya a shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin na taskar VOA. Idan kuma ana so a sake kallon wannan shirin da ma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallo da ma duka waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya.